أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه، ومنه بعد كرمه، وعفوه بعد قدرته، إذ كل ذليل وغوث كل مكروه. ما للعباد عليه حق واجب، كلا ولا سعي لديه ضائع. إن نعموا فبفضله، إن عذبوا فبأدله، وهو الكريم الواسع. وأصلي وأسلم على خير الخلق حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dukan godiya da yabo sabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan haduwa ce mai albarka da waɗannan fuskoki masu albarka, masu annuri, wanda mafiya yawa malamai ne na makarantu na islamiyya ko kuma ɗalibai na makarantu islamiyya, wanda babu abin da suka sa gaba sai alkur'ani da kuma ilimi na addini da yaɗa shi da koyar da shi da ƙoƙarin aiki da shi. Idan mun ce waɗannan fuskoki su ne mafi alkhairin fuskoki da suke cikin wannan al'umma, ko da suke cikin wannan unguwa, ko da suke cikin wannan ward, ba mai kuskure ba, domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahlul qur'ani hum ban ji ba ahlullahi wa khassati. Abota alqur'ani su ne ahalin Allah, kuma su ne keɓantattunsa. A wannan nauyi da aka ɗora min na ɗan rubuta wani abu a matsayin ƙarawa juna sani a dangane da abin da ya shafi makarantu na islamiyya, shine aka samu waɗannan 'yan takaddu. Juhudul muqilli, ƙoƙari ne na ɗan ƙaramin almajiri na isar da saƙon da aka umarce shi ya isar. A wannan muzakkira ta ƙunshi takaddu guda 7 ko guda 8. Farko muqaddima, ghilaf, maharatu tadris fil madaris al islamiyya, wato mahara ta koyarwa na koyarwa a makarantu na islamiyya. Bahasun muqaddamun ila nadwa al-ilmiyya at-tadribiyya, to bahasi ne wanda aka gabatar a nadwa ta ilimi, training din malamai littihad al-madaris al-islamiyya, ƙungiyar makarantun islamiyya bi muhafazati Tafa wilayat Niger. Sai dai malam ya ce ya kamata a ce mun saka mahalliyat Ikku kafin mu zo muhafaza wilayat Niger. تحت عنوان مهارة التدريس في المدارس الإسلامية، إدال الفقير إلى رحمة ربه، نصيب عبد الحميد كارفي، مدير مدرسة أكاديمية فرحان للعلوم الدراسات الإسلامية كارفي، تافا ولاية النيجر. bahasin kamar uslubi da malamai suke amfani da shi wurin kowane irin gabatar da kowane irin littafi ko gabatar da kowace irin takarda irin wannan, ya fara da muqaddima, gabatarwa. Alhamdulillahi ala ilmihi ba'da hilmi, godiya ga ubangiji subhanahu wata'ala akan tausayinsa bayan iliminsa, wa mannihi ba'da karami, da kuma kyautarsa bayan karamcinsa, wa afwihi da afuwarsa ba'da qudratihi bayan iyawarsa. idh kulli dalilin, shine izzar duk wani kaskantacce, wa gauthi kulli makrub, kuma shine wanda ke kawo dauki ga duk wanda ke cikin damuwa. Malil ibadi alaihi haqqun wajibu, bayi ba su da wani haƙƙi na wajibi a kansa, wala yasa'i ladayhi da'i'u, ko wani kokari wanda suka yi wanda zai zamo ba a saka musu ba. In nu'imu fa bi fadlihi, in an yi musu falala, in sun samu ni'ima daga falalarsa ce. Wa in uzibu fa bi adlihi, in kuma an yi musu azaba to adalcinsa ne. Wa huwa al-karimul wasi'u. Wa usalli wa usallim ala khairil khalqi habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
rabbi shrah li sadri, ya ubangiji ka bude da min kirjina, wa yassir li amri, sauka min lamarina, wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, hadha al-amal hadha 'amalun mutawadi'un, wannan wani aiki ne dan karami, tamma idaduhu, wanda aka shirya shi li yakuna nuran, dan ya zamo haske, yasiru alaihi muallimul madaris al-islamiyya, wanda malaman makarantun islamiyya za su tafi akai, fi muhafazati tafa, a local government din tafa. wal amalu yahtawi ala mabhasaini, wannan muzakkira ta kunshi mabhasi guda biyu ko fasali guda biyu. al mabhasul awwal as-sifat was simat allati yanbaghi an yattasifa biha mudarrisul islamiyya, wato siffofi da ya kamata a ce malamin islamiyya ya siffanta da su. wal mabhasu sani, fasali na biyu, muqawwimatul muallimun najih, wato matakai na malami wanda yake yin nasara. wa ba'd al-af'al, wasu daga cikin ayyuka, wal aqwal, da maganganu, allati yajibu an yajtanibaha muallimul madrasa al-islamiyya, wanda malamin makaranta ya kamata a ce ya nisance su, liyakuna najihan, dan ya zamo mai nasara, fi amaliyyati isali risalatihi, dan na aikinsa na isar da sakonsa. wa jami'ul amal, duk abin da ke cikin wannan littafin, ibara an muqtadafat, ba wani abu bane kawai dan tsakure ne. muqtadafat dan tsince ne, min kitab, daga cikin littafin mahar tadris al-qur'an al-karim wa tajwidihi, wato hanyoyi na kwarewa wurin koyar da alqur'ani mai girma da tajwidinsa, lil alim al-misri, na wannan babban malamin na Misra, Jamal ibn Ibrahim al-Qurshi. ga sunan littafin, ga sunan mai littafin. faman yuridul mazid, wanda yake son ƙari, fa alaihi bir ruju'i ila al-kitab, sai ya koma zuwa ga shi wannan littafin da na ambata. dan abin da muka tsakuro, in ka lamushe kana neman ƙarin sani akai, to sai ka ruga da gudu ka koma wancan littafin. al-mabhasul awwal, fasali na farko, الصفات والسمات التي ينبغي أن يتصف بها معلم المدرسة الإسلامية، siffofi da ɗabi'u wanda ya kamata a ce malamin makarantar islamiyya ya siffanta da su. amma kafin nan akwai dogon muƙaddima da ya kamata a ce mun gabatar, sai nake ganin kamar babu buƙatar a ce sai an maimaita akan falalar koyar da alƙur'ani, da manufofin koyar da alƙur'ani, da kuma ladabba na koyar da alƙur'ani. dukkan ku malaman islamiyya ne, ko in ce mafi yawa daga cikin ku malaman islamiyya da ɗaliban islamiyya, mafiya yawa an haddace duk abin da ya shafi wannan, kuma an sha sauraron sa daga gurin malamai. amma a gurguje, kafin in tsunduma cikin karatu, zan ambaci wasu daga ciki. abu na farko, alkhairin koyar da alƙur'ani. wane ne zai kawo mana hujja akan wannan? ina so ya zama karatu tsakanin ni da ku. wanda dalili ne yake nuna cewa alƙur'ani, koyar da alƙur'ani shine mafi alkhairin abu? na'am, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. kowa ya haddace wannan, shi yasa ban sake tikirarin sa ba. ar-rif'atu li ahli al-qur'an, daukakar ma'abota al-qur'ani. wa zai kawo mana hujja akan wannan? ar-rif'atu li ahli al-qur'an. na'am, wata can tana daga hannu. aha, akwai nasi akan wannan? na'am, bismillah. aha, warattil. aha, taqifu inda. na a cikin maza ba da cewa wani hadisi. to bismillah. min biyutillah. aha, fi man indahu.
waccan ta kawo hadisin da yake cewa yuqalu li sahibil qur'an iqra wa rattil fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqifu inda akhir ayatin taqra'uha, ka karanta ka rera matsayin ka yana karewa inda karshen aya. a sheikh ya karanto mana hadisi na zalla yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah yatadarasunahu bainahum illa حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وكتبهم الله في من عنده. أولوية الإمامة لأهل القرآن ما أبوتا القرآن su suka cancanci limanci. Akwai nasi akan wannan? Na'am, daga ɗalibai maza, daga malaman islamiyya maza ko daga malamai mata. Akwai nasi akan wannan? Aha, mudarasa. Akwai nasi akan wannan? daga can ajin. Na'am. Ya ummul qaumu aqra'ahum likitabillah. Wanda yake jan mutane sallah shine wanda yafi kowa iya karatun alqur'ani. Alqur'ani yashfa li ahlihi. Alqur'ani zai yi wa masu koyar da shi da masu karanta shi ceto. Wani abu daga cikin abin da yasa muke karatun alqur'ani ko ahdaf shine mutum ya koyi alqur'ani dan ya dinga khushu'i gurin karanta shi. Sannan mutum ya koyi alqur'ani da niyyar yin amfani da shi, ba da niyyar a ce kai kafi kowa iya karatu ba, ko da niyyar cin musabaka, ko da niyyar adabu tilawatul qur'an, aswaki, tahara, nutsuwa gurin karanta shi ba tare da hayaniya ba. أولا الصفات التي والسمات التي ينبغي أن يتصف بها معلم المدرسة الإسلامية. أتقيتي wannan ‘yan muƙaddima ce muka yi ni da ku akan tuna wa junanmu falala ta alƙur'ani. Wannan usulubi yana daga cikin usulubin da ya kamata a ce malamin islamiyya yana amfani da shi. Usulubul munaqasha tsakaninsa da tsakaninsa da ɗalibansa. Yanzu wannan dalili, wannan usulubi da muka bi na munaqasha, wani shikenan abin ya zauna a cikin kwakwalwarsa har abada. Ba mamaki da a ce ni na karanta shi na faɗa, da yana cikin abubuwan da zan faɗa da wanda in wani zauna ba zai rikewa ba. Amma dan wannan usulubin da aka shigo da shi na a tambaya a bada amsa, sai ya sa wannan abun sai ka rike shi har abada ba za ka manta ba. Na san da yawa daga cikin ku suna tuna wasu irin tambayoyi da malamin su na islamiyya tun a firamare ya musu, wanda daga wannan lokacin sun koyi wannan abun. Wannan ma ɗaya ne daga cikin maharat, ƙwarewa da ya kamata a ce malamin islamiyya ya yi amfani da shi, ya yi amfani da ita gurin koyar da ɗalibansa. Awwalan, abu na farko, ihtisabul ajr wal masuba, ƙoƙarin kwaɗayin samun lada da sakamako. Qala ta'ala, ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Malamin alqur'ani abu na farko ya zamo abin da yake yi na alqur'ani yana yin sa ne dan neman lada a gurin ubangiji subhanahu wataala, da ikhlasi dan Allah, ba dan neman abun duniya ba. Abun duniya akwai islamiyya ne, har duk kudin islamiyya la ya mutu la ya haya ne, kuma la musalla ya mutu la haya. Kai baka mutu gaba ɗaya ba, kuma kai baka me kai baka rayu ba ɗar dan kuɗi ne kawai na dan biyan bukata. Don haka mutum ya ikhlasi sai ya ji daɗin abin da yake yi, sannan kuma ya samu tarin ladan abin da yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa alqur'ani harafi ɗaya lada 10, harafi ɗaya lada 10. To duk lokacin da ka zo kake koyar da ɗalibanka alqur'ani, sau nawa kake maimaita alqur'ani? To ka dinga karantawa da ikhlasi da neman ladan wannan kowanne harafi ɗaya da kake koyarwa na alqur'ani. Sannan bayan nan akwai wani hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dallu ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'ilihi. Wanda ya nuni koyi da alkhairi yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Kaga a lokacin da kake koya wa yara guda 50 alqur'ani, kana da ladan kai karatun da kake karantawa, sannan kana da ladan da kowanne yaro ke karantawa.
sannan ma dama wannan yaron da ka koyar yana ci gaba da karanta alqur'ani, kana da wani abu kamusho daga cikin me ladan wannan alqur'ani da ka koya masa. A yau din nan da ka yi tilawa alqur'ani da safe, malamin da ya koya maka wannan wajen a alqur'ani yana da lada daga cikin wannan karatu da kake yi. Da haka hanya ta karatu ta koyar da alqur'ani, an ka kyautata niyya, hanya ce da za ka mutu lada yana kwarara yana binka har cikin kabarinka. Wannan ladan na harafi ɗaya lada 10. Amma sai an sami me? Sai an sami ikhlasi, kyautata niyya idan Allah. Yaqulu al-allama Sa'di, Imam Sa'di yana cewa tarbiyatul islamiyya, tarbiyar musulunci gaba daya, tahdifu ila taqwiyatil iman billahi wahdahu, tana kokarin karfafa imani ga Allah shi kadai, wa zalika bil i'tiraf bi infiradillahi bil wahdaniyya, domin koyar da kadaituwar Allah da wahdaniyya, wal uluhiyyati wahdahu, kadaita shi kadai, la sharika lahu, wa ikhlasid dini lahu, wal qiyam da ikhlasi addini a gare shi, wal qiyam da tsayawa bi shara'ihi da shari'ar ubangiji az-zahira wa haqa'iqihi al-batina, zan asharu shari'ar ubangiji da haƙiƙai wanda suke a boye, wato a zahiri da bayyane. Gaba ɗaya karatun tarbiyyar musulunci, karatun islamiyya, manufarsa shine koyawa mutane tauhidi, koyawa mutane imani da Allah, koyawa mutane tsayawa akan shari'ar Allah a bayyane da ɓoye. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da lada mithlu ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan wanda ya bi shi. Hadisin da na karanta yanzu, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, ba tare da an rage musu ladan su ba. Dalibanka ba wai za a dinga ɗebowa daga nasu bane ana baka. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ismi, shi ma yana da alhaki mislu athami man tabi'ahu, shi ma kwatankwacin ladan wanda ya bi shi. La yanqusu dhalika min athamihim shay'an, wato ba tare da ya rage wani abu daga cikin ladan su ba. Wato duka wannan nukta tana nunawa cewa malamin islamiyya yayi ikhlasi, ya zamo duk abin da yake yi kawai yana yi ne dan neman ladan Allah, dan neman yarda Allah. Duk abin da zaka samu kuma na falalar duniya, zalika fadlullahi yutihi man yasha. In Allah ya jefa ka makarantar da kake koyarwa ake biyan ka naira 100,000, wannan falalar Allah ce. Ka kyautata niyya, sannan ka ci daga abin da Allah ya baka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu. Ƙarshen ayyana da muhimmanci. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, sai ka ce wala, kaga ba laifi bane bayan ka kyautata niyyarka da ikhlasi, sannan kuma ana baka me? Ana baka albashinka. Wala tansa nasibaka, sannan ka ce wa ahsin, amma kai ma ka kyautata kama ahsana Allahu, kamar yadda Allah ya kyautata maka kai ma ka kyautata. Mu kyautata niyyar mu kaskantar da kanmu, mu nemi ladan mu a gurin Allah, kada mu jira ibn mutane. Muka koma salaf magabata, za mu ga cewa suna da ƙarfin ikhlasi. Wanda daga cikin magabata Abdurrahman ibn Abi Layla yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, yana cikin tabaka ta farko daga tabi'ai. Ya kasance in yana yin sallah da daddare, in wani ya shigo masa sai ya sauri ya kwanta ya ci gaba da bacci, kada wannan mutumin ya shigo ya same shi yana yin sallah. Al-Amash yana daga cikin tabi'ai, shi ma yana ba mu labarin Ibrahim an-Nakhai, yace ya je gurin sa yana karatun Al-Qur'ani, da yaji wani ya shigo sai maza sai boye Qur'anin sa, saboda kada mutumin ya shigo ya ce kai wane kai bauta Allah ko shi karatu yake yi. Na haka mu sa ikhlasi a cikin ayyukan mu, kada ya zama malamin islamiyya a same shi da kafafa, a same shi da girman kai, a same shi da jiji da kai, a same shi da san a ce ga malam ya zo a karmaka Allah, kada a same shi da wannan.
wanda daga cikin tabi'ai Abdullahi ibnu Mahyaz ya kasance wata rana ya je wani shago zai sai kaya, sai wani shigo ke cewa mai shagon, wannan bai ka san waye ba, ai malam ne, kai mai sauki. Sai ya fushi ya fita daga shagon, ya ce muna siya ne da dukiyar mu ba da addinin mu ba, na haka ban zo nan in yi ciniki da addini na ba, na zo nan in yi ciniki da me, na zo ne in yi ciniki da kuɗi na. Sifa ta biyu, talabu tawfiq min Allah. Malami ko da yaushe ya dinga neman tawfiqi, ya dinga neman tawfiqi. Tawfiq shine neman dacewa daga Ubangiji subhanahu wataala daga abin da yake. Ubangiji subhanahu wataala yake ba mu labarin annabi Musa, annabi ne amma sai yake cewa me, rabbi shrah li sadri. Lokacin da zai tafi da'awa yake cewa ya Ubangiji ka buɗa mun zuciyata, wa yassir li amri, sauƙaƙa mun al'amurana, wahlul 'uqdatan min lisani, ka kwance wannan ɗauri da yake kan harshe na, yafqahu qawli, ba dan koyo dan su gane magana ta. Ai wasi'hu, mun koma cikin tafsirul muyassar ya tashi fassara wannan aya sai yace ai wasi'hu, ya Ubangiji ka buɗe kirjin nawa, litahammulir risala, dan in iya ɗaukan saƙo na annabta da ke kaina, wa talliq lisani, ka kuma sakan min harshe na, bi fasihil mantiqi, da fasahar magana, li yafhamu qawli, dan su fahimci magana ta. Dan haka koyaushe bayan ka sami ikhlasi a aikinka na koyarwa, ka dinga neman tawfiki, dacewa daga Ubangiji subhanahu wataala ya baka damar isar da sakon da zaka yi. Shi yasa duk lokacin da ka saurari tafsiri na Malam Jafar Maragayi rahimahullahu ta'ala, zaka ji duk sanda ya muqaddima sai ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yana daga cikin addu'o'i jami'ai da magabata suke karantawa duk lokacin da za su fara magana ko duk lokacin da suka yi niyyar wani al'amari. Salisan, sifa ta uku da ya kamata a ce malamin islamiyya ya siffanta da ita, at-takhalli bil akhlaq al-hamida, siffantuwa da halaye waɗanda suke kyawawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa innaka la'ala khulqin azimin, lallai kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lallai kana cikin halaye manya-manya. Kada malamin islamiyya ya zama mai kaushin hali, ce kai malamin nan masifaffe ne. Ya zamanto cewa da makotanka, da makotan makaranta, da ɗalibanka kowa baya jin daɗin ka. Kowa ya zamanto baya jin daɗin kai, yana da wahalar sha'ani. Kada ka zama abu san kam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akmalul mu'minina imanan ahsanahum akhlaqa. Mafi girman, mafi cikar mu'minai imani shine wanda yafi kowa kyakkyawan hali. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihi, mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga matayensa. Dan haka wanda yafi kowa kyakkyawan hali a cikin mu'minai shine wanda yafi kowa falala, shine wanda yafi kowa kyawawan halaye. Ka zamo mai kyakkyawar ɗabi'a, ka zauna lafiya da makotanka, ka zauna lafiya da ƴan uwanka, ka zauna lafiya da ɗalibanka a matsayinka na malamin makaranta, ka zauna lafiya da iyayen malamanka. Duk wanda ya zo maka da hauragiya, ka bi shi a hankali, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu ka'annahu, a hankali, abba a hankali. So da yawa zaka ga a ce maka a wata islamiyya wani baban wani yaro ya zo, malamai sun hadu sun zane shi. To idfa billati hiya ahsan, abba a hankali, har mai kuskure ya gane kuskurensa. Babban sifa da ya kamata ka siffanta da shi ne ka zama mai kyawawan halaye a cikin mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ran yana tare da sahabbansa, sai aka wuce da wata gawa, sai mutane suka ce madalla da wani, mutumin kirki ne, mai kaza. Sai ce me wajabat, ta wajaba. Aka wuce da wani aka ce wani mutumin banza ne, kaza. Allah wani sai ce me wajabat. Wato siffar da mutane suke baka
ko irin abin da mutane suke faɗa a kanka a duniya shine abin da zai bi ka zuwa kabarinka. Da haka ka yi ƙoƙari ka kyakkyawan mu'amala kamar da mutane bayan gyara tsakaninka da ubangijinka. Daga cikin kyawawan halayen da ya kamata malami ya siffanta da su, kuna adilan baina tullabi, ka zama mai adalci tsakanin ɗalibanka. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci domin ubangiji subhanahu wataala yana son masu adalci. Don hukuncin da zaka yi a tsakanin ɗalibanka a matsayinka na malamin islamiyya, ka zama mai adalci. Mai adalci a cikin aji, mai adalci gurin taron makara, mai adalci gurin ba da kyauta, mai adalci gurin ba da maki idan an yi jarabawa, mai adalci gurin koyarwa. Wanda adalci shine babban abin da ke ba da zaman lafiya. In kai ne shugaban makaranta, ka zamo mai adalci tsakanin malamanka da suke ƙarƙashin. Addinin musulunci addini ne na adalci. Addini ne da yi umarni da adalci a dukkan komai. Gurin hukunci, wata rana sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana khalifa, kamar yana shugaban ƙasa, sai wani bayahude rigima ta shiga tsakaninsa da wani bayahude akan silke. Sai ga silkinsa a wajen wani bayahude, ya ga silkinsa a wani bayahude, ya ce ba ni silkina, ni ban siyan maka ba, ban baka kyauta ba na abina. Bayahude ya ce ai nawa ne, sai dai mu je gurin alkali. Zai misali a ce kamar kai ne da Buhari za ku je gurin alkali, kai mu ce bari mu tsora abin kusa da kai da ciyaman. Suka garzaya gurin alkali. Da aka garzaya gurin alkali, sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, aka je alkali ya ce, sayyidina Ali ya ga alkali ya ce to silke na gani a hannunsa. Kuma da ba bai kaida shari'ar musulunci a gurin kai ƙara albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Kai da kaga abinka a hannun mutum, kai zaka kawo bayyana shaida. Kaga mutum a mota, ka tare shi kace mota kace, sai a ce to ina shaida ka na cewa mota kace. Ko ganshi a mashin kace a mashin dina, a ce to me shaida ka. Da aka je gurin alƙali, sai alƙali ya ce sayyidina Ali, ina shaidinka? Sai ce shaiduna mutum biyu ne, akwai Umar akwai Al-Hasan. Sai alƙali ya ce ai ɗa baya yi wa uba shaida. Hassan Ali ya ce ai ban da wata shaida bayan wannan. Aka ce ɗa baya yi wa uba shaida, da haka baka da hujja akan cewa wannan silke naka ne. A nan gurin Bayahudi ya ce alƙalin amirul mu'minina a zo shari'a gurinsa sannan ya bani gaskiya akan ƙaryata. A nan gurin ya shaida da cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan duk misali ne na adalci. Ka zama mai adalci tsakanin ɗalibanka. In kai mai iyali ne, ka zama mai adalci tsakanin 'ya'yanka. Ka zama mai adalci tsakanin matanka. In kai shugaban makaranta ne, ka zama mai adalci tsakanin malamai da ɗalibai gabaki ɗaya. Na biyu, la tadda'i kamal al-ilmi, kada kai kurin cikar ilimi, kada kai kurin cika na ilimi. An Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul. Daga Ubayy dan Ka'ab, Allah ƙara masa dace, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bainama Musa fi mal'in min bani Isra'il, lokacin da annabi Musa yake cikin wasu jama'a na bani Isra'il, ja'ahu rajulun faqal, wani mutum ya zo ce masa hal ta ahadan a'lamu minka, ka san wanda fika ilimi? Qala la, sai ce me a fa auha Allahu ila Musa, Allah sai yayi wa Musa wahayi, bala, yace masa akwai wanda fika ilimi, abduna Khadir, bawo mu Khidir. Fasa'ala Musa sabila ilai, annan Musa ya tambaya za a iya ganshi. Faj'ala lahu al-hut ayatan, faj'ala lahu al-hut ayatan, sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sanya masa al-hut, kifi, ya zama aya. Wa qila lahu idza faqadta al-hut farja fa innaka satalqahu, duk inda ka nemi wannan kifin ka rasa, to anan yake. Fakana yatba'u athar al-hut fi al-bahr, yana tabun athar al-hut, yana suka haute ku suna tabun athar na shi wannan kifi. فقال لموسى لفتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
kaga inda muka dan karkata gurin dutsen nan fa inni nasitul hut na manta kifin annan wa ma ansani illa shaytan an azkura ba abin da ya mantar da ni sai shedan fa qala musa zalika ma kunna nabghi wannan shine abin da muke nema fartadda ala atharihima qasasa wajada khidran anan suka samu khidr fa kana min sha'anihim alladhi qassa Allah fi kitabihi sai ya zamo daga sha'anin su abinda Allah ya ba mu labari a cikin littafi wato annabi Musa wannan annabin Allah ne amma lokacin da yayi da'awa ta me ta cika ilimi sai Allah ya jarraba shi sai ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna masa cewa akwai wani wanda ya fi shi ilimi wanda shine Khidr kuma aka gaya masa hanyoyin da zai bi kuma sannan kamar yadda kowa ya san kissar babu lokaci da zamu kawo kissar gaba daya kamar yadda kowa ya san kissar a cikin suratul kafi ubangiji subhanahu wataala ya jarraba shi aka jarrabe shi aka nuna masa ayoyi da suke nuna fifiko na ilimin Khidr akan iliminsa da haka mutum ya guji da'awa ko jin kai ko jin isa ko jin komai aka tambaye shi ya sani ba abin kunya bane in ɗalibanka sun tambaye ka ka ce ku bari sai gobe ni ma sai na duba ko ku bari sai na tambayo kada ka yi da'awar ilimi da abin da ka sani da abin da baka sani ba duk lokacin da aka tambaye ka ka ba da amsa akai saboda ilimi yana da faɗi yanzu har irin manya-manyan malamanmu irin su dakatira waɗanda za ka yi tunanin ba za ka tambaye su wata matsala ba tare da sun baka amsa ba yanzu misali irin kamar su Dr. Sani Umar Rijal Lemu irin su Dr. Bashir Ali irin wanda suke da doktora na jami'a islamiyya wanda muna iya cewa sun kai makura a ilimi irin su Dr. Muslim da sauran dakatira sau da yawa akwai matsalolin da ake tambaye suke tambaye junansu an ka tambayi wannan akan hadisi sai ya ce ma hadisi ba bangare na bane ka tambayi wani ko kuma bari in tambayin maka wani in ka tambayi wannan akan wani abu na kasuwanci mai sarƙaƙiya na zamani sai ya ce maka ka tambayi dakta wani shi yake da ƙwarewa akan wannan ba zai baka amsa akan sa ba to ina ga mu yan almajirai malaman islamiyya na kada mutum ya da'awa na kamala ilimi in kai da'awa na kamala ilimi sai Allah ya jarrabe ka lokacin da muka je sauka ni yara da suka haddace alqur'ani a sabon wuse a tollgate muna zaune da malamin nan da sunan shi shugaban majalisar malamai na Jos Khalid ko Khalid Muhammad Khalid ne Khalid Usman Khalid cikin yaran da suke zuwa tunda hadda alqur'ani suka yi kowa yana karantawa da ka to wani dan agaji ne da zai hausa yan agaji suka biyo shi guda biyu aka yi masa irin bodyguard din nan yan agaji kaf to sai ya ji haka sai hauyin kaf wallahi yana zuwa da ya fara karatun sai ka da ya fara ya ja babu wanda ya ja bai karanta ba amma shi yana ja ai ta dauki aka jefa masa ya kasa dauka sai malamin yake ce min baka kula ba ai da zai hau ya dan shi malam shugaban majalisar malamai ya kula da zai hau yana jin kai sai ce wannan mu'jiza ce ta alqur'ani sai Allah ya jarrabe shi da haka kaga wannan darasin babu wanda ya gane shi sai wa to da haka kada ka ji da kai in ka ji da kai akan harkar ilimi sai a nuna maka baka isa ba wallahi sai kai kabbara ka kasa yin fatiha ko ka kama ina ɗaya na ta alqur'ani yana da mu'jiza na taba yin sallah a haramin makka limamin harami duk limamin da ugani an saka shi limanci a harami ina ganin ya kai makura alqur'ani amma wallahi limami da ya ja sallah ce a tarawihi da ya ja ayar ta tsaya duk mahaddatin da ke bayan sa aka jefa masa mai sai ruku'u yayi haramin makka wannan a gabana aka yi ba wai labari ake bani ba ina masallaci karshe malamin sai ruku'u yayi alqur'ani yana da mu'jiza wadda mu'jiza alqur'ani tana da ƙarfi duk lokacin da mutum ke koyar da shi ko ke karanta shi to ya karanta shi da kaskantar da kai da nuna cewa lamari na ubangiji subhanahu wataala ne gabaki daya Allah ya samu dace kun mutawadi'an baina tullabika ka zama mai tawadu tsakanin ɗalibanka qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna allaha awha ilayya an tawadu ubangiji subhanahu wataala yayin mun wahayi cewa ku kankan da kai hatta la yafkhar ahadun ala ahadin kada wani yayi alfahari akan wani wala yabghi ahadun ala ahadin kada wani
ya wuce wani gona da iri. Tawadu'u mutum ya zamo mai kaskantar da kai, kada mutum ya zamo mai girman kai, kan mutum ya zamo mai jiji da kai, kan mutum ya zamo mai nuna isa. A lokacin da mutum ya yi tawadu'u sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɗaukaka shi. Wa ma tawadu'a ina neman nasi. Wa ma tawadu'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jal. Wato babu wani wanda zai tawadu'i saboda ubangiji subhanahu wata'ala sai ubangiji ya ɗaukaka shi. Lokacin da ka ce kai ne sai Allah ya dankufar da kai, amma lokacin da ka kaskantar da kanka sai Allah ya ɗaga ka. In muka koma za mu ga kissoshi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, rayuwarsu akan tawadu. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala yana shugaban ƙasar musulmi, yana shugaban duk duniya na musulmi, yana khalifa, amma yakan ɗauki buhu a bayansa na abinci ya je ya kai wa mata, ya je gidan ƙisar da ta zo cewa ya wuce ya ji yara marayu suna yin kuka, sai ya shiga gidan ya ce me yasa suke kuka, aka ce marayu ne babu abinci. Ya je ya ɗauko buhu na abinci a bayansa ya zo ya kawo, sannan ya zauna aka niƙa, ya hura wuta aka dafa aka ba su abinci suka ci. Ka zama mai tawazu tsakanin ɗalibanka, mai sauƙin al'arami, mai sauƙin lamari, mai ƙanƙan da kai, mai sauraron mutane, mai biya wa mutane bukata, sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɗaukaka ka, sai ya yalwata maka, sai ya sa mutane suka girma. Kun saburan, ka zama mai haƙuri. Qala ta'ala wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ka zama mai haƙuri domin ubangiji subhanahu wata'ala baya lalata ladan masu kyautatawa. Ai la yudhi'u sawabal muhsinin fi a'malihim, cikin tafsirul muyassar, wato baya lalata sakamakon masu kyautatawa a cikin ayyukansu waɗanda suka yi haƙuri. Qala ta'ala wasbir wa ma sabruka illa billah. Ya haƙuri, haƙurinka yana ga ubangiji. Ai wasbir hatta yatiyaka al-farj, kai haƙuri har Allah ya kawo maka buɗi. Wa ma sabruka illa billah, haƙurin nan naka yana ga ubangiji subhanahu wata'ala, kai shi ne dan Allah. Fa huwa alladhi yu'inuka alayhi, shi zai taimaka maka akan sa, wa yuthabbituka, ya kuma tabbatar da kai akai. Qala ta'ala wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha, kai haƙuri, ka umarci iyalanka da sallah sannan kai haƙuri akan ta. Wato yana daga cikin siffofin da ya kamata a ce malamin islamiyya siffanta da su haƙuri. Haƙuri, abu na farko haƙuri gurin ita kanta koyarwa. Harkar koyarwa harka ce mai cin zuciya, mai cin rai. Kullum sai an ji yana da cin rai, sai ka ji kai ina ma dai yau zaka zauna ka huta. Kun ga harka ce take buƙatar haƙuri. A yi haƙuri, a jajirce lokaci ne, a yi haƙuri, a dage, a kyautata, sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kullo maka ta inda baka sani ba. In ka tsaya a malamin islamiyya ka zama jajirtaccen malami mai kyautatawa, ba dole bane ya zama arzikinka a cikin wannan aikin na islamiyya yake. Wani ne zai gano ƙwazonka a makarantar islamiyya sai zo ya ɗauke ka daga makarantar islamiyya sai ya kai ka wani guri wanda ya zama hanyar arzikinka ce. Na haka duk abin da kake kai ka yi shi da gaske, ka kyautata shi. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tabar da ladan waɗanda suke kyautatawa. Kai dai kada ka zama rago, ka dage a rayuwa, insha Allah ta'ala Allah zai baka mafita, Allah zai azabta ka ta inda ba a sani. Haƙuri gurin aiki na ibada yana da ɗan ƙuna. Haƙuri gurin aikin ibada, haƙuri gurin da'awa, sannan haƙuri gudda rayuwa. Yanzu nake faɗa da yawa da makarantu musamman na ƙauye, abinda ake samu la ya mutu ne wala yahya. Wato shi dai gashi nan dai har yanzu dai zaka ga ana ta gogawa, ga rai ce da rawa ana nan, amma dai zaka ga ana ta gudu a guri ɗaya. To mutum yayi haƙuri, ya ci gaba da addu'a, ya ci gaba da nema daga falalar ubangiji, da kuma neman lada akan wannan abin da yake, ikhlasi, ya kyautata niyya, ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo masa mafita. Abu na biyar, la tantaqim min nafsika
la tantaqim min nafsika, a gyara wannan li ya kamata ya zama la tantaqim li nafsika ba min nafsika ba. Idan ka ce la tantaqim min nafsika ma'ana za ta canza, kada ka ɗauki fansa a kanka. Abinda ake so a ce la tantaqim li nafsika, kada ka ɗauki fansa dan abinda aka yi maka. Kada ya zamanto cewa hukuncin da za ka yi saboda ka huce, saboda ka huce a matsayinka na malamin islamiyya, ni za a raina, ni za a gaya wa kaza, kamar ni za a yi mun kaza, to kai ya zama fushinka akan kanka ne, ya zama fushinka kayi ne dan Allah. Ana Aisha radiyallahu anha, daga ummu Aisha Allah ƙara mata da qalat ma khuyira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina amrayni, ba a taɓa bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin al'amura guda biyu ba, illa ikhtara aisarahuma, sai ya ɗauki wanda ya fi sauƙi, ma lam ya'tham, mataƙar ba zunubi bane. Fa idan kana al-ism, idan zunubi ne, kana ab'adahuma minhu, yana nisa da shi. Wallahi yace man taqama li nafsihi, bai taɓa ɗaukan fansa dan kansa ba, fi shay'in a wani abu yu'ta ilaihi qattu, wanda aka zo mai da shi, hatta tuntahika hurmatullah, har sai an keta haddin ubangiji, fayantaqimu lillah, sai ya dauki fansa saboda Allah. Haka ya zama fushinka idan an saba Allah ne, ko fushinka idan an yi ba daidai bane, kai ya zama fushinka saboda kai ne. Kamar ni za a yi wa kaza, yanzu kamar ni ɗaliba ta wuce ta ganni ba ta gaishe da ni ba, za mu haɗa a makaranta, za mu haɗa. To kai ya zamo intiƙaminka saboda kai ne, intiƙaminka ya zamo saboda an taɓa wani abu daga cikin hurmar ubangiji ne. Ya zamanto hukuncin da za ka yi wa ɗaliba ko ɗalibi, ka gan shi yana aikata wani abu ba daidai ba ne, sai ka ce za mu haɗa a makaranta, ba wai saboda kai karan kanka ba. La taghdab, kada kai zama mai yawan fushi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala li sallam awsini, wani mutum ya zo ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai mun wasiya, sai ce me, la taghdab, kada kai fushi. Farda miraran, ya ƙara maimaita masa ausini, qala la taghdab, ya ce masa kada kai fushi. Na haka yana daga cikin siffofin da ya kamata a ce malami na islamiyya ba shi da su, siffa ta fushi. Siffa ta fushi tana jawo hukunci akan abin da yake ba daidai ba, sannan da na sani ya biyo baya. Wannan hadisin yana cikin jawami'ul kalim na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In kaga an yi fada an kashe wani, fushi ne. An yi fada an karye wani, fushi ne. An yaƙi ƙasa da ƙasa, fushi ne. Duka fushi ba abin da ba iya jawowa, sannan yana iya jawo wani hukunci wanda daga baya za a zo a yi nadama. Kada ya zamanto cewa lokacin da za ka yi hukunci kana cikin fushi. In kana cikin fushi, ka tsaya ka huce tukunna, bayan ka huce sai hankalinka ya dawo jikinka. Kar ya zamanto cewa hukuncin da za ka yi dan fushi ne. Sau da yawa wani ɗalibin a cikin makaranta zai zo ya rashin kunya, musamman irin yaran da suka ɗan fara girma, irin 'yan shekaru 15, 16, za zo zai wa malami rashin kunya. Za ka ga malami ya tashi cikin fushi ya masa hukunci, wanda kuma daga baya malamin zai zauna ya nutsa, sai ya ga bai kamata yi ba, saboda manufa ba shi bane a hukunta wannan ɗalibin. Manufa shine shi wannan ɗalibin ya gyaru, manufa shine shi wannan ɗalibin ya hau kan daidai. Manufa ba shi bane a mai duka. In a mai duka wace riba aka ce? Manufar shine ya gyaru, ya hau kan abin da yake daidai. In ta kama a mai duka don ya gyaru, yana daga ciki, amma dai ya zamo manufar ba shi bane a huce, ya zamo manufar shine ya hau kan abin da yake daidai. Wani lokacin wani ɗalibin duka bulala ita ce, wani ɗalibin kuma nasiha shine abin da zai ɗora shi daidai. Wani ɗalibin dukan ma sai dai ya fantsama shi, ya daina zuwa makaranta gabaki ɗaya, kaga an rasa abin da ake so. Tajammul bi sakinati wal waqar, kulliya da nutsuwa da kuma kwarjini. Qala ta'ala wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna. Ubangiji subhanahu wata'ala yace
bayan Allah ubangiji subhanahu wataala wanda suke tafiya a cikin nutsuwa wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, idan wawaye suka yi musu magana ko suka tsokane su ce salaman, aminci. Tafsirin Muyassir yace wa ibadur rahman ai wa ibadur rahmanus salihun, bayan Allah salihai yamshuna alal ardi bi sakinatin, suna tafiya da nutsuwa, mutawadi'ina, masu kankan da kai. An ibn Abbas, Abdullah dan Abbas Allah kara musu yadda qala nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nasu alaikum bis sakina, ya ku mutane ina muku wasiya da nutsuwa. Haka malamin islamiyya ya zama mai nutsuwa, ya zama qudwa hasana, ya zama kyakkyawan misali. Kada ya zamanto cewa kana koyar da yara islamiyya, kana koyar da alqur'ani, kana koyar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a ce kuma duk inda ake biki a ce ku ne masu rawa, ku ne yan gaba a gurin rawa a biki, ko kuma ana ganin ka a gurare na badala, ko ana gurin ka a guraren da basu dace ba. Ka zama qudwa hasana da sauran ɗalibai, kada a same ka a harkoki na saban Allah. Kwanakin nan fitintunu sun shigo mana, wanda da yawa wasu daga ciki siyasa ce ta zo da su, ya zamanto kiɗa ya zama ba wani abu ne. Sai ka ga mutum malamin islamiyya ne, amma saboda siyasa, ana taron siyasa a sa kiɗa ya kama rawa. To ko da za ka yi siyasa ba laifi ba ne ka yi siyasa, ya kamata a ce mutanen kirki su shiga cikin siyasa, amma kai ya zamo siyasa ta sa ka saukar da kan manufar. Zan yi siyasa amma ina nan akan manufata. Ba za a ganni muna yawo a mota ɗaya muna haka da karuwai ba, a bala'i na bane. Ba za a zo gurin, ko ban iya hana a sa kiɗa a gurin siyasa ba, ba za a ganni ni ina rawa ba. An je taron siyasa, na sha ba da wannan labarin, wani ɗan ɗariƙa ya koma gefe yake cewa na ga gemu tana haka wai ya ga gemu wai tana haka. Kaga yana nuna cewa masu gemu sun yi rawa. Wannan speaker ta kuma ta kusa daukewa. Don haka malamin islamiyya ya zamo yana da kyakkyawar ɗabi'a. Duk abin da za a yi na addini ya zamanto cewa kana ciki, ya zamanto cewa ba kada a ganka a cikin ɗabi'un banza. Duk abin da za ka yi zamo kai kana da manufarka, kai kana da me? Kana da taka manufar da za ka zauna a kai ta addini, wanda duk inda aka je aka dawo ba za ka sauka da kanta ba. Kowanne irin hali ka samu kanka, kai baka cikin wancan layin. Za ka yi siyasa amma kana nan akan addininka. Siyasa ba za ta canja maka addini ba. Za ka yi aikin likitanci ba zai sa ka ba addininka ba. Za ka yi kasuwancin da za ka yi ba zai sa ka ba addininka ba. Duk mu'amala da za ka yi ta rayuwa, kai kana da manhaji na addini wanda kake rayuwa a kansa, kuma ba ka so ka bar shi. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Istikhdamul husna fi ta'amul, wato kyautatawa gurin mu'amala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ud'u ila sabili rabbika, kai da'awa zuwa ga hanyar ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Ay udu ayyuhar rasul, kai kira ya kai wannan annabi, wa man ittaba'aka, da wanda suka bika, ila dini rabbika, zuwa ga addinin ubangijinka, wa tariqihi al mustaqim, da hanyar sa miƙaƙƙiya, bi tariqatil hakima, hanya ta hikima, allati auhaha Allahu ilayka, wadda Allah ya maka wahayi, fil kitabi was sunna, al-qur'ani da sunna. Khatibun nasa, kai wa mutane magana, bil uslubil munasib, da uslubin da ya dace da su. Wansah lahum, kai musu nasiha, nushan hasanan, kyakkyawa mai yawa, yuraghibuhum fil khairi, da zai kwadaitar da su ga alkhairi, wa yunfiruhum min ash-sharri, da zai nisantar da su daga sharri. Ka zama mai hikima, ka zama mai mu'amala mai kyau da ɗalibanka, ka zama mai mu'amala mai kyau ga mutane, wanda za ka zama mai kyakkyawan misali, wanda za ka isar da abin da ake so ka isar. Abu na tara, la tukthir min al-lawm, kada ka yi yawaita zargi. Kar ka zamo mutum ne wanda kai ba a burge ka. Duk wanda ka gani
abinda kake tunani me ya taɓa yi. Da an zo ana maganar ɗalibi sai ka tuna ai shekara 3 da suka wuce ya taɓa yin kaza. Kar ka zamo mai yawan zargi. Akwai waɗanda suke su gaba ɗaya koyaushe salbiyat suke dubawa, salbiyat wato kurakurai. Kar ka zamo haka, ka zamo mai afuwa, mai yafiya. Kada ya zamo fi kulli ba habba wa dabba, duk abin da ya je ya dawo kai sai ka yi hisabi a kai. An Anas, daga Anas Allah ya kara masa yadda, qala lamma qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madina, lokacin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, akhadha Abu Talha bi yadi, sai Abu Talha ya kama hannuna, fantalaqa bi, ya tafi da ni ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya rasulullah, ya manzan Allah, inna Anasan, lallai Anas, gulamun kayyisun, yaro ne mai hankali, falyakhdumka, ya maka hidima. Qala fa khadamtuhu, sai na ci gaba da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, fi safri wal hadari, a lokacin tafiyarsa da lokacin da yake gida. Wato tun daga lokacin sai zama shine hadimin wa annabi Muhammad. A gida, in a gida ne suna tare, in za a yi tafiya ba dai tare da shi ake tafiya. Wallahi, yace na rantsai da Allah, ma qala li shay'in sana'tuhu, bai taba ce min wani abu da nayi ba, lima sana'ata hadha hakada, me yasa kai wannan haka. Wala li shay'in lam asna'hu, ko wani abu da na aikata, lima lam tasna hadha hakada, me yasa baka yi kaza, me yasa baka yi kaza haka za. Wato a zaman su da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsawon hidima da yayi na shekara 10, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba hantarsa ba, bai taba kubarsa ba, bai taba yi masa fada ba, bai taba hargitsa shi. Bai taba ce masa me yasa baka yi kaza ba, ko bai taba ce masa me yasa kai kaza ba. Haka wannan shine kyakkyawan misali da ya kamata malami na alqur'ani ko malamin islamiyya ya siffanta da shi, ya zamo mai kawar da kai. Kar ka zamo kalma ɗaya zargi, kalma ɗaya faɗa, kalma ɗaya duka, kalma ɗaya hayaniya, kalma ɗaya hargowa, kalma ɗaya, kar ka zama haka. Abu na 10, ihdar min at-takalluf, ka kiyayi takallufi, wuce gona da iri. Kar ka zamo mai kakalan tsiya, duk abin da za a yi sai alama ce ta hauka fa. Irin kyan din nan alama ce, daga cikin malaman psychology sun ce alama ne na mutum ya taɓa hankali. Kar ka zama haka, mai wuce gona da iri, ka zama komai naka tsakaɗaki. Khairul umuri awsatuha. An Jabir radiyallahu anhu annahu sallam qala, inna man ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah, wanda yafi kowa kusanci, soyayya, wanda yafi kowa, wanda nafi kowa so a cikin ku, aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah, shine wanda yafi kowa majalisa ga irin da tashin al-qiyama, ahsanukum akhlaqan, wanda yafi kowa kyawawan dabi'u. Wa inna abghadakum ilayya, wanda nafi ki a cikin ku, wa ab'adakum minni yawm al-qiyamah, wanda yafi nisa da ni ran tashin al-qiyama. Sai ce as-sarsarun, masu yawan magana, al-mutashaddiqun, masu cika baki, wal mutafayhiqun, masu girman kai. Qalu ya rasulullah, ya manzan Allah, qad alimna as-sarsarun, mun san su waye as-sarsaruna, wal mutashaddiqun, famal mutafayhiqun. Qala al-mutakabbiruna, masu girman kai. As-sarsar huwa kathirul kalami takallufan, mai yawan magana da wuce gona da iri. Wato duk sanda aka zo shi zai tsara, shine mai bayani kyar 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 kyar, kamar rediyo. Abinda aka tambaye shi da abinda ba tambaye shi wai ya sauka daga layi, ta zuba kamar an tashi tahuna, ba iyaka. Wal mutasaddiq al mutatawil ala an-nas bi kalamihi,
wanda yake wuce gona da iri ga mutane gurin zancensa. wa takallamu bi mil'i fihi, yana magana da cika baki, tafasuhan saboda fasaha, wa ta'ziman li kalamihi dan girmama maganarsa. wal mutafahhiq asluhu min al fahqi wa huwa al imtila' wa huwa allazi yamla'u famihi bil kalami, wanda yake cika bakinsa da magana, wa yataswassa'u fihi, ya dinga bubbudawa, wa yaghribu bihi, ya dinga kawo sababbin maganganu, takabburan dan girman kai, wa irtifa'an da daga kai, wa izharan lil fadilati ala ghayrihi, da kuma nuna falalarsa akan wasu. ana daga wani misali da larabawa suka cewa man qala ana wanda yace ni ne to shi ba shi bane ba. Naka ba a san cika baki, ba a san fadin rai, ba a san fankama, ba a san jiji da kai. Wannan takaice shine karshen wannan fasali na sifofi da ya kamata a ce ɗalibi ko malami na islamiyya ya siffanta da su. Ikhlasi, neman dacewa ga ubangiji, kyawawan halaye. Daga cikinsu muka kawo abubuwa guda 10. Abubuwa guda 3 su ne siffofin da muka kawo. Neman lada a gurin ubangiji subhanahu wata'ala, ikhlasi. Neman dacewa, sai kyawawan ɗabi'u. Sai muka kawo abubuwa guda 10 waɗanda ƙarƙashin wannan mutum ya zama mai adalci tsakanin ɗalibai. Kada kai da'awar kafi kowa ilimi, mai ƙasƙantar da kai, ka zama mai haƙuri. Kada ka ɗauki fansa don kanka, kada ka yi fushi, nutsuwa da kwarjini, mu'amala mai kyau. Kada ka zamo mai yawan zargi, kada kuma ka zamo mai wucewa gona da iri. An za mu tsallaka zuwa fasali na 2, wanda kuma yana ganin kamar mun tunkaro ƙarshen abinda muka ɗan tanada. Muqawwimatul muallimun najih, wato hanyoyi na malami wanda yake mai nasara. Burin malami shine ya zamo najihan, ya zamo yana da nasara, yayi nasara akan sakon da yake so ya isar. wa ba'dul af'al, da wadda daga cikin maganganu, wal aqwal, ayyuka da maganganu, allati yajibu an yajtaniba hada muallim madrasa, wanda ya zama wajibi malamin makaranta ne santa, da yakuna najihan fi amaliyati isal risalatihi, ya zama yayi nasara gurin aikin isar da sakonsa. Muqawwimatul muallimun najih, an yakuna mukhlisan li rabbih, ya zama mai ikhlasi ga ubangijinsa. Mutajiyan bi ilmihi wajha Allah al-karim al-muta'al, ya zama yana neman yadda Allah ne da me, yana neman yadda Allah ne da abin da yake yi. Muttasifan bir rifqi, ya siffantu da ar-rifq, kyautatawa, wallin, da sauki. Malamin islamiyya ya zama mai sauki, mai sauƙaƙawa, musamman malamin alƙur'ani. An tambayi ummu na Aisha, aka ce menene halayen annabi Muhammad, sai ta ce me kana khulquhu alƙur'an, halayensa alƙur'ani ne. Ƙur'ani yana koya mana tausasawa, allin, bima rahmatin min Allah linta lahum, sai ce me walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa iza azamta. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, da ramar ubangiji ne ka zamo mai lint, layyin, shine ma'ana birrifqi wal lin, ka zamo mai sauki. walau kunta faddan ghalidha alqalbi, da ka zamo mai kaushin zuciya, lanfaddu min hawlik, da sun tarwatse. Yanzu Malam Ibrahim da a ce mai bushashiyar zuciya ne, da yanzu waye zai rage, waye zai ragu a islamiyya? Kowa zai watsa ko ya kama gaban saboda mummunan mu'amala. Wal bashasha, me bashasha? Bashasha, hasha wa basha, zama mai fara'a, mai murmushi. Wat tasamuh, mai afuwa, mai yafiya.
kar ka zamo mai kaushin rai. Yu'amilu tullabuhu bil adli, wanda yake mu'amala da ɗalibansa cikin adalci. Wal hikma, da hikma. Wal musawa, da kuma daidaita tsakaninsu. Kada ka fifita wani akan wani wajen maki, wurin mu'amala a aji, wurin kyautatawa, wurin kulawa, wurin koya karatu. Ya hatarimu shakhsiyatu tullabi, yana mutunta su ɗaliban. Ya zama cikin mu'amala tsakanin kai ɗalibanka akwai girmamawa, babu tozartawa, babu wulaƙantawa. Wa yu'athiru fihim, ya zama mai yin tasiri a gurinsu. Kai ne malaminsu na farko, ya zama kayi musu tasiri a cikin zuciyarsu. Shi yasa lokacin da ya zama malaminmu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sanya mana shi ya zama me abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi, kuna da kyakkyawan abun koyi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka malami ya zama kyakkyawan abun koyi ga ɗalibansa, ya zama bil qudwa, zai musu qudwa hasana, abun koyi mai kyau. Wa gharsil qiyam, ya kuma dasa musu qiyam, abubuwa na musulunci, tushe na musulunci. Dama asali dan adam ai yana tashi da a cikin addini ne ko? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, akamun hadisin mana, kullu maulidin yuladu ala alfitra, kowanne da ana haihuwarsa ne akan fitra ta musulunci. Fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisani aw yunassirani, iyayensa su mai da shi ko ba yahudi ko nasara. Da haka asali dama ubangiji subhanahu wataala ya halicci dan adam akan fitra ta musulunci, akan kyawawan ɗabi'u. Kai abin da ya kamata shine ka ƙara ɗora shi akan wannan kyawawan ɗabi'u. Yana daga cikin ƙiyam da ya kamata ɗalibai su samu a gun malami shine ka so musu abin da kake so wa kanka, ka nuna wa ɗalibai ƙaunar junansu da yi wa juna mu'amala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yana daga cikin ƙiyam ka koya musu ikhlasi. Wannan karatun da ake yi ku dage kuma ku dinga yi da niyyar samun lada, za ku samu lada a gurin ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ƙiyam kar ka nuna wa ɗalibai cewa ba za su iya ba. In ka samu ɗalibi mai rauni, kada kullum ka dinga tarsa, kai wannan daƙiƙi ne, kai wannan ba za ka taɓa iya karatun nan ba, kai to kai ya zama haka. Kada ka koya masa ya'si. Ubangiji yana cewa innahu la ya'su illa alqawmul kafirun, ba wanda yake yanke tsammani da rahama ubangiji sai dai kafirai. Da haka a dasa musu qiyam, a nuna musu cewa lallai cewa za su iya. Da yana cikin qiyam da malami ya kamata ya dasa wa ɗalibai. Qadiran ala tazlilil madda ilmiyya, ya zama malamin islamiyya zai iya durkusar da ita wannan madad da ke koyarwa. Kada ka zo a koya maka kana koyar da littafin da baka iya ba. Duk littafin da ka san mas'uliya ne a kanka ka koyar da shi islamiyya, ka je ka ka iya. Hako wani malami da aka kawo shi zai koyar a islamiyya, aka yi ta yabansa, aka ta wayar tafsiri yake, wai a buntu wayar tafsiri yake. Aka kawo shi da to na je malami an ce na tafsiri, ko screen masa wani ce malami bismillah malam a ci gaba da yi. Sai na gane ashe malamin nan fa babu abu. Sai wata ran ya rubuta sunayen yara da larabci, sai ya zama irin sunaye irin su Fatima, irin su Aisha, irin su Abubakar bai rubuta su larabci ba. Na kira shi muka zo na malam ya aka haka, shi ba shi rubuta ba, ɗalibai ne sai ce to malam ga takarda sake rubuta nafsu shay. Ce to malam ya kamata ka koma makaranta. To shi ne sai ya ce wai ban san shi waye ba, in je ɓantin da ba tafsiri yake, Ibn Kathir yake koyarwa, Ibn Kathir. Sai ce to na rantse da sarkin da halicce ni kowane layi ɗaya ba daidai kake karanta ba.
sai na ɗauko mai littafin larabci ne ce malam karanta, wallahi ko layi ɗaya bai karanta ya fassara ba, ko kuma tafsiri yake a can wancan ƙauyen da su kuma har yanzu yana nan shehin malami ne a can, har yanzu yana nan. To daga cikin labarin sai nake so in baku shine aka je karatu gunsa, akwai wani littafi da muke yi a makaranta na fiqh, da aka zo mai da shi sai ya ce banda dan yalan kai cire dan yalan nan to tun daga nan sai aka sa wa makarantar littafin suna a makarantar mu dan yalo sai aka sa da haka da kaje in malami ya ce dan yalo zami ta cire dan yalan nan, wani littafi na al-fiqhul muyassar yana da wahala, sai ya ce cire dan yalo. To kar ka zamo haka, ya zamo littafin da kake koyarwa baka san shi ba. Kaga me yake cewa faqidu shay'i masal, faqidu shay'i wanda bai san abu ya zai bayar. Da haka ya zamo malami qadiran ala tazlilil madda al-ilmiyya, zai iya durkusar da maddar da aka bashi, wa isalil ma'luma, ya isar da ma'lumar da yake so ya isar. Wato abin da yake so ya koyar ya zamo zai iya koyar da shi. To ba gane hadisi ba za ka koyar da shi, ko ta kana baka san bazar da baya zaka da ita, ta yaya zaka koyar? Da haka ka koya ka iya, ka kuma iya isar da ma'luma. Isar da ma'luma ana yi, akwai usulubi na ji, usulubi na ji, ɗalibi yana faɗa, ɗalibai suna maimaitawa, ana faɗa suna ji, ana faɗa suna ji. Akwai usulubi na gani, kai har ma amfani da fuska, canja fuska kadai karatu ne, kawai malami ya canza fuska. Wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi akan luqta. Luqta shine me? Tsuntuwa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'rifaha sanatan, kai cigiya shekara guda. In ka samu tsuntuwa to kai cigiya ta shekara nawa? Shekara ɗaya. Ka dinga faɗa na tsinci kuɗi a cikin jaka iri kaza har a samu mai shi. Shekara guda. Ya ce bayan shekara ɗaya kuma in baka same shi baka je kai amfani da shi, amma dirrar da mai shi ya zo za ka ba shi abin. Shi ne sai wani tambaya ya ce ya manzon Allah, ya kake ganin fudalatul ibli, raƙumin da yake ta yawo? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai canza fuskarsa, har fuskarsa ta yi ja. Haka mai tambaya anan ya gane me? Ya gane amsa. Da haka wannan karatu ne da fuska. Da ya fuskarsa ta yi ja sai ya ce ai ina ruwanka da raƙumi, zai ci zai sha a gurin Allah har ya koma gida. Sai a ƙara tambaya, sai aka ce mai to akuya ba? Ya ce to akuya ko ta ɗan uwanka ko taka ko ta fada hannun kura. Da haka wannan usulubi ne na koyarwa da ido wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yi. Akwai usulubi na ilimi, ya zama cikin usulubi na ilimi da malamin islamai kamar usulubi na ilimi wata munasaba ta su, kamar hadisin musi'u salati ko wanda in ka koma cikin babin sallah ko sifatin salah, babu wani hadisi da kai karfin hadisin musi'u salati. Mutumin da ya shigo masallaci ya zo ya sallah cak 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 cak, na sallame ce masa izhab fa salli fa innaka lam tusalli. Ya zo ya sallah cak cak, ya ce izhab fa salli fa innaka lam tusalli har sau uku. Sannan ya zo ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah ban iya ba, allimni ga koyar da ni. Ya ce masa kai kabbara hatta tasawi qa'iman, ko ya ce sun maqra al-fatiha sun maqra ma tayassara maka min al-quran, har dai karshen hadisin da hadisin musi'i salati, hadisin mutumin da yake bata sallarsa. Daga cikin usulubi wanda yara ba sa mantawa, usulubi amali, usulubi na aiki gurin koyarwa, ko kuma usulubi qasasi, usulubi na qissa, kawo wani labari wanda yake da qissa wanda yara za su iya dauka, za su yi amfani da shi, ko usulubi na buga misali. Shi ma daga cikin asali wanda muka koma za mu ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin amfani da su gurin koyarwa. Wata rana wani mutum ya zo gurin manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, mata ta fa ta haifi bakin da, ni ban gane ba, ni fari ita fara, kuma ɗa ya zama baki. Zai ce ni bai gane ba. Sai sallam cikin usulubin da ya amfani da shi sai ya amfani da usulubi na misali.
sai ce mai kana da raƙuma sai ya ce eh sai ce masa wannan kala ne sai ce jajaye ne sai ce a cikinsu babu baki sai ce akwai ta ina ya zo sai ya ce la'allahu na zahu al'irq ya ce ba mamaki tsatsan kakanninsa akwai baki to kai wa sani ko kakanka na hudu daga zari ya zo da haka yau don ka haifo wani mai kira doya ka ce ba ɗanka ba ne ko kuma ba ka tafe ne daga to sai annabi sallam sai masa usulubi na me sai ya ce masa to kai ma ɗanka ba mamaki tsatso ne ya biyo ya zama baki ga wannan usulubi ne na me usulubi na misali usulubi na iqna'i wanda malami yana iya yin amfani da shi gurin isar da sako ga dalibai qadiran ala kasbi wuddi tullab ya zama malami zai iya jawowa soyayyar dalibai wa ihtiramihim da mutunta wasu ya zama dalibanka suna kaunarka kai ya zama dalibanka ba sa kaunarka mu kalli rayuwar annabi Muhammad sallallahu da sahabbansa suna iya ba da rayuwarsu saboda shi sahabbai suna iya ba da ransu fidaka abi wa ummi ya rasulullah ya manzon Allah na ba da fansa sahabbai nawa ne suka yi shahada a yakin Uhud saboda kar a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo akwai soyayya tsakaninka da ɗalibanka ladaihi alqudra ala tahiyati tullab lidars malami zai iya shirya dalibai dan darasi wastisaratu dafi'iyatihim zai iya kuma motsa jawo hankulansu malami da ya shigo ya duba ya ga ajinsa ya ajinsa yake tun daga shigowa aji zaka duba ga yaya zaman ajin yaya yanayin karatun dalibai nawa ne a ciki waye da waye basu zo ba wani irin karatu ta ina ya kamata a fara munawwi'an fi tariqati tadrisihi ya zama malami yana tanawwu'i gurin hanyar koyarwarsa wa wasailihi da kuma wasail ɗinsa na koyarwa bima yunasibu ma tullabihi abin da ya dace da ɗalibansa qadiran ala dabti faslihi malami ya zama zai iya rike ajinsa qawiyyu shakhsiyya mai karfi na shakhsiyya haziman jajirtacce fi ghairi unfin ba tare da ƙetare iyaka ba tare da wuce gona da iri ba kada ya zamanto cewa kana cikin aji ana ta hayaniya to anan gurin an samu failure ladaihi alqudra ala tanwi'i tahfiz zai iya nau'anta karfafa wa dalibai gwiwa wa ta'zir da kuma himmatawa akwai asalib da ya kamata a ce malamin islamiyya yana amfani da su gurin karfafa dalibai gwiwa ko gurin karatu sahih mumtaz jayyid jiddan a ƙara ƙoƙari a ƙara dagewa yayi haka ake so zaka haddace alqur'ani insha Allah lallai nan gurin babban malami za a yi duka wannan ya daga cikin abubuwan da suke ƙara wa ɗalibai himma sannan ka koma zaka akwai at-ta'zirat as-salbiyya wato ƙara himma ne amma kuma da gyara kai wannan ɗalibin yana da ƙoƙari ko kuma karatunka ya yi daɗi sai dai ka ƙara ƙarfafa haddanka ya rera karatu kai masha Allah karatunka ya yi amma a daina makara ga duk wannan me asalib ne na ƙarfafa gwiwa da kuma kawo gyara a wata sifa da ɗalibin yake da ita wadda ya kamata a gyawo karatunka ya yi amma kana da yawan shakka hadda ta yi amma kuma akwai shakka a ciki gobe kada ka yi shakka a cikin tilawaka da sauran abubuwa mushajji'an littafa'ul as-saffi kuma ya zama yana karfafa motsa aji shine kamar irin usulubin da muka yi waye zai kawo mana hadisi akan kaza haka an motsa can waye zai kawo mana kaza nan ya zama akwai motsa aji an tariq al-hiwar hanyar tattaunawa wal munazara ko kuma munazara debate tare ba ajin ka biyu maza da mata maza karanta sau kaza maza sun fi iya karantawa mata sun fi iya karantawa nan layin maki 5 nan layin maki 2 nan layin maki 10
wannan yana cikin asali da ake yin amfani da su gurin koyarwa. Aqwalu af'al yajibu tajannubuha, zantuka da ayyuka da ya zama wajibi a nisance su a gurin koyarwa. Kun haziman, ka zama jajirtacce, wala takun jiddiyan akthar mimma yanbaki, ka zama jajirtacce amma kada ya zama dagiyar ka fata wuce gona da iri. Kar ka zama sakarai amma kuma kada ka zama kada ka zama dakewar ka ta yawa. Sa'atan fasa'a, da taba kiɗi taba ba fa kiɗa muke nufi a saka a cikin aji ba mun ji taba kiɗi taba karatu, ana nufin cewa ya zamo kada ya zamanto ajin dai akwai dan raha sannan akwai akwai karatu. La takuna jiddiyan akthar min al-lazim, kada ka zamo kawai jaddi. Wani malami a makarantar mu, malam Mustafa, in ya shigo baya dariya, karatu kawai ko bulala. To kan mutum ya zama haka. La tatasahal inda ru'yati suluka ghayr sawi, kar ka sauƙaƙa lokacin da kaga halin da bai dace ba. Da kaga wani abu wanda yake ba daidai bace ne kul a bari. Kana gani kai inkari, kana ganin wani na tawo da lalala saka hannun dama, kana jin wani ashar a cikin aji, waye ashar, kar kai sakwa-sakwa akan duk wani abu wanda yake hali ne mummuna. Liyakun shi'arka, ya zama takenka ma kanu layni fi shay'in illa zanahu. Annabi sallallahu yake cewa babu yadda za a samu laushi ko tausasawa a wani abu sai an kawata shi. Wa ma kana al'unfu fi shay'in, tsanani ba zai shiga wani abu ba illa shanahu, sai ya mai da shi mummuna. Wato sauki yana gyara lamari, tsanani yana bata lamari. Amma hakan baya nufin ka zamo saukin ka yawa. Zamantu khairul umuri wasat, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, takunu tsaka-tsaki. Kada ya zamo tsananin ka yawa, kada ya zamo saukin ka kuma yawa. Dai sukhriya, ka nisanci isgilanci. Awil istihza'i, ko sukhriya. Me mutum sukhriya da istihza? Bambancin sukhriya da istihza me bambancin su? As-sukhriya mala yace ma'ana wai muwafiqin, an yadda cewa ma'anar su da istihza da sukhriya. Me bambancin su? Istihza izgili da zolaya. To wane ne izgili, wane ne zolaya? A cikin kalmomin guda biyu wanne ne izgili, wanne ne zolaya? As-sukhriya shine me? Istihza kuma shine? A cikin Qur'ani wanne ne yazo? Dukan sun zo? To mana ina alarmomi? Kustum tastahzi'un abillahi kuntum la ta'tadhiru. Wannan to ina sukhriya kuma? Wala yaskhar min qaumin asa. To duka sun zo, izgili da zolaya. Al'ayyi hal ni dai ina kallon su kusan da ma'ana daya. Mun sani bai kuma ce bata ishe ni ba, amma wata malama a baya barakallahu fiha ta fassara mana. Kada ka zama mai izgili ko zolaya ko a aji, kada ka samu wani mai katan kai aje ka dinga cewa mai katan. Musa ko za ku ga Allah ya masa rabkeken kai a aji, za ku ganci ko irin mai dogon ƙeyin nan lokacin yana yaro, amma kuma irin su babbai wace fa ƙeyin nan fa karatu ne a ciki fa. Wallahi mafiya yawan su malam wallahi suna da karatu. Yawanci masu dogon ƙeyin nan in sun ƙeya ta koma to suna ba da mamaki. To ba a san izgili, kada in yi laifi ka ce mai dogon ƙeya kai a matsayinka na malami, ko mai katon kai, ko ɗan guntu, ko dogo da hankali da ce ne. To da irin wannan kalmomin malamin islamiyya ya nisance su, zamanto cewa babu wannan a kamus ɗinka, babu izgilanci ko zolaya ko tsokana a cikin aji. Allahumma sai dai ko wanda ya wani abu wanda yake ba daidai, wanda ake so a nuna wa aji. Na taɓa jin wata malama a makaranta wani ya kashi, tana ta fito da shi tace ɗan aji ta cewa wane ya kashi a wando, wane ya kashi. Saboda gobe in ya ji kashi ya zo ya ce me
amma yara ne kamar yan nursery. Ibta'ad an al-mujamalat at-talab as-sakhifa, yani sanci mujamala kara ta dalibai wata take mara ma'ana banda kara. Duk abin da ya zama na dole na wajibi a tsaya akan sa a yi shi. Tajannubut tahdid, kada ka nisanci tsoratarwa. Wala tu'aqib badaniyan. Tajannubut tahdid, kada ka zama koyaushe kai a cikin tsoratarwa. Zan sa daga ka, zan sa daga kan fasa ma jiki, an tarwatsa ka. To a nisace waɗannan kalmomin. Wala tu'aqib badaniyan, kada ya zama ringa yin hukuma ta jiki. Akwai wasu hukumomi da malamai suke yi suna da ba su da kyau, kamar irin hawan bangon nan da za a sa yaro ya sa kansa ƙasa ya hawan bango ya ta ihu, jini ya dawo masa aka, zai iya sa mai sabau, zai iya jawo masa talab a cikin kwakwalwa. Ko irin gwale-gwale wanda yake da tsanani, duk da abin da za a yi khairul umuri awsatuha, a nisanci uquba da za ta yi tasiri a jiki, ko duka da zai faffasa fuska ko wani guri na jiki. Amma ba a hana ba, duka gyara ne. Kwanakin baya can malamin gyara wata fatawa ko a wani karatu da muka yi na cewa ya halatta ai bulala amma sama-sama. Ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta a yi uquba da bulala sama da bulala 10 illa fi haddin min hududillah, sai dai a wani haddi daga cikin haddojin ubangiji subhanahu wataala. Kada a yi bulala ta wuce 10, ita ma a khaffafa. Ta'awwad Allah tarfa sautaka akthar min alhaja, kai kokari kada ka daga muryarka sama da yadda ake bukata. In kun lura wannan lasfiqan nasa an juyo da ita, saboda in tana kallon waje ba wanda ke jin karatun, mu kuma wannan zamu ta daga murya sai mutum ya gaji kafin ya gama, sai ya fita cikin hayyacinsa. Dan haka kada ka dinga ta daga sauti a cikin aji sama da abin da ake bukata. Khairul umur awsatuha, kar ya zamo muryarka ta zamo kamar rama. Wala tujahir, wannan ayar, wala tadhhar bi salatika wala tukhafit wabtaji bayna dhalika, kar ka daga murya kuma kai ya zamo ƙasa-ƙasa. Kada ka zamo malamin da ba a jin abin da yake faɗa. La tulhiq nafsaka akthar min al-lazim, kada ka bawa kanka wahala a aji fiye da abin da yake na dole. La taj'al tahdid, kada ya zamanto ko da yaushe tsoratarwa. Uslubaka li dabt al-fasl, shine kawai uslubin da zaka amfani da shi gurin gyara, gurin rike ajin. Kai ya zama kawai bulala ce za ta sa ajin ka ya shiru. A'a, ya zama shauƙin abin da kake koyarwa. Ya zama kana da asalib na ɗaukar hankalin ɗalibai da zai sa ɗalibai su saurare ka. Malami najihi shine irin malamin da ba shiga ma aji da bulala, kuma in ya shiga zaka ji tsit kowa yana karatu. Wannan shine mafi misalin malami wanda yake najihi, malami wanda yake yayi nasara. Kai ya zama kawai tsoratarwa ce za ta sa wai ɗajin kai shiru. A'a, ya zama to cewa asalib ɗinka na ɗaukar hankali da sanyawa yaran san karatu. In kun lura gaba ɗaya hadda alƙur'ani, kashi 80 cikin 100 na hadda alƙur'ani san wanda yake yin haddan ne yake sa yi. Abinda makarantar take bayarwa bai wuce 20 cikin 100 ba. 80 cikin 100 san karatun shi ke sa yara su yi hadda, ba wai bulala ba. Wallahi akwai wanda in kabari zaka kai shi ba zai ba, amma in ka sanya wa ɗalibai ƙaunar abin, ka cusa musu san karatun, to sai ka fidda natija, ka fidda samara mai kyau. Amma in ya zama kawai tsoratarwa da barazana da shine makaminka, to da wahala ka samu irin natijar da ake so. La tata'amal bil uquba wa anta ghadib, kada kai uquba alhalin kana cikin fushi. Kuma da na faɗa da su, in ma laifi aka yi za a yi hukunci, to a bari sai an sauka, a bari sai an huci. Ko ma'aurata yana daga cikin abin da ke kawo matsala, hukunci a cikin fushi. Bayan nan mutum ya hukunci a cikin fushi, ya shekara 10 yana nadama. Ina ma ban yi ba, ina ma ban yi ba, ina ma ban yi ba. Ihtarim tullabaka yahtarimuk, ka girmama ɗalibanka su girmama ka. In kana girmama su, su mutunta ka, ka ja su a jiki su zama abokanka,
ya zamo ka san abin da ke damun su sai ya zamanto cewa suna girmama ka. La tukallif tullabaka amalan la fa'idata fiha, kada ka dinga sa ɗalibanka aikin da babu wata fa'ida a ciki. Da abin da zaka yi zamo akwai fa'ida, da abin da zaka yi zamo akwai manufa, da abin da za a yi zamo akwai samara, akwai natija. Kada a sa mutane aikin banza. La tatasanna fi ijadi qawanin, kada ka dinga kokarin kawo dokoki tutihu laka mu'aqabatu talib, wanda za su baka damar yi wa ɗalibai uba. Kada ka zama ɗan sandan Najeriya. Amma kusan bambancin shari'ar musulunci kenan da irin tsarin da ma'aikatan Najeriya suke kawowa. Idan shari'ar musulunci tana tsoratarwa ne karka je ka yi, amma shi yanzu irin 'yan sanda ko a cikin Abuja za ga sun koma sun samu wata gindin bishiya sun ɓuye suna jiran wanda zai bitin traffic, da ka tsallaka sai zubto da gudu strike. To kar malami ya zama haka, ya zama kai kana laɗewa ne kana duba wane ne laifi saboda kai masa me, na ganka zo nan ka ɓuye da bulala kai wuf ka fito, na ganka na a'a. Kar ka dinga jawo kawani wanda kai burinka shine kai wa ɗalibai hukunci. Kai abin da kake so kowa ya zama wani gari, ba kai masa uquba ba. La tu'ammima al-uquba li khata'i ahad at-tullab, kada ka game uquba, kada ka game uquba saboda kuskuren ɗaya daga cikin ɗalibai. Kada kawai a can ajin wani ya surutu ka ce duk ya ja muku. Yana daga cikin usulubin malaman islamiyya a zana da aji, ka ji ɗalibai suna Allah ya isa, duk wanda ya mana kaza ya ja mana duka Allah ya isa. To Allah ya isa ta malamin ce ko ta wanda ya jawo bulalaci? A ta malami ce mana. Na haka kada ka game mutane da uquba, ba a game mutane da uquba, ana yi wa wanda yayi. Wala tazru waziratu wizra ukhra, wani baya daukan laifin wani. Wannan shine karshen dan abin da muka tanada a cikin wannan takarda. Kuma idan na faɗa wannan wani abu ne dan kaɗan da na tsakuro batirin can ne nake tunani. Bari mu ci gaba da sauti kawai kafin ya zo. Kamar yadda na faɗa cewa wannan gaba ɗaya mulakas ɗin wani abu ne daga cikin wani littafi. Sunan littafin maharatu, ku duba sunan littafin a muqaddima, maharatu tadrisil qur'anil karimi wa tajwidihi, hanyoyin ƙwarewa gurin koyar da alƙur'ani da tajwidinsa. Littafi ne mujalladi ɗaya mai feji 270, mai feji 270. Da haka duk wanda yake son ya samu ƙari akan hanyoyin koyarwa na alƙur'ani da hanyoyin tsara aji da hanyoyin tsara huɗoɗi wato syllabus na alƙur'ani da kuma ƙwarewa gurin koyar da shi da nassoshi da sauran abubuwa da suka gamata, sai ya koma sai ya duba wannan littafin. Insha Allah ta'ala in mutum ya koma ya duba zai samu, sai a je a duba a bibiya. Wannan shine sunan littafin, ga kuma sunan malamin littafin. Wanda kuma yake son kwafi na waya PDF, ina da shi a waya, wanda yake so sai a tura masa sai ya je ya ci gaba da karantawa. Ya kamata a ce dukkan wani ɗalibi ko dukkan wani malamin islamiyya da yake koyar da alƙur'ani a ce ya samu wannan littafin, ya san falalar koyar da alƙur'ani, ya san ladubban koyar da alƙur'ani da kuma dabaru na zamani na koyar alƙur'ani, da dabaru na tsara aji, da dabaru na gudanar da aji, da dabaru na tsara makaranta a ciki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.